Ni ne Yusuf Lazio. Madalla dai. Gangan jiki da zuciya duka naki ne. Kowa ya ce in kyale ki dan adawa ne. Bana ganin laifin ki kai koda kisa ne. Mahaukaci ake ce min duk domin ki ne. Tunda Allah ya hada to waye zai raba. Kiyayya mafari ne na yankin azaba. Soyayya shine silan tsayawar ukuba. Babu ranan da zan ce ni na gaji da ke. Kece silan farin ciki keke kauda bakin ciki baki da halin rikici in babu ke zan rikice tunda muka fara tare buri na mu kare tare kar a ce yau zamu ware tunani na za ya kare in babu ke kusa da ni idanu na san ganin ki zuciya ko mararin ki tunani na irin naki in na kwanta mafarkin ki komai nawa mallakin ki da gaske ne ni ne naki rayu da kai zan mutu da kai abadin da ni da kai za mu zauna zan rayu da kai zan mutu da kai abadin da ni da kai za mu zauna mata ku ja da baya kun ga gimbiya yawan ganin kike ƙara ƙarfin idaniya yawan ji muryar kike sa in ji wasai zan rayu da ke ni ma zan mutu da ke na yarda ranar tashi a tada ni da ke mun raya a duniya lahira ma da ke kin riga da kin samu gurbin zama zuciya take kadai ce ba hada ma da kun kalle ta za ku ga har ma muna kama ke ce ta wani ne naki angon naki ni ne nace babu kamar ki sai akwai ki za a ganni babu ke ko babu ni ko inda ni ko dole a ganki da za a tsaga jiki na ko za a gano jinin ki kai kar ku sake kar ku fara kar ku ce ma za ku raba mu ni da ke ko mutuka raba za mu jura dukkan ukuba na shirya wa dukkan azaba bambarin ki ko da yan daba kyakkyawa sarauniya zinariya tauraruwa annurin zuciya farin cikin idaniya ke na baiwa zuciya na san bani ba wuya farin cikin idaniya ke na baiwa zuciya na san bani ba wuya zan rayu da kai zan mutu da kai abadin da ni da kai za mu zauna zan rayu da kai zan mutu da kai abadin da ni da kai ma zan mutu da ke har abada na shirya da wama da ke ba abin da zai raba ni da ni da ke ko mutuwa ce ta dauke mu ni da ke zan rayu da kai zan mutu da kai abadin da ni da kai za mu zauna zan rayu da kai zan mutu da kai abadin da ni da kai